Gaskiya guda uku mafi muhimmanci a rayuwa. Ku daina shirme, rayuwa gajera ce. A shekaruna bai fi minti 10 ba kafin ake kai ni zuwa makomana na ƙarshe. Wataƙila bai ma kai haka ba. Ku yi godiya idan Allah ya ba ku ikon kallon wannan. Tabbas lafiyar ku lau. Ku ce kun gode da ruwan da kuke da a gidanku. Ku yi godiya da wutar lantarkin da kuke samu a kowace rana, kowane sati. Ku yi godiya da samun isasshen abinci. Ku yi godiya da samun albashi. Lokaci ya yi da za mu san abin da ke da muhimmanci. Ba mu duka bake da duk abubuwan da muke bukata, wasu ma ba su damu da samun su ba. Wata rana ba za mu kasance a doron duniyar nan ba. Lokaci yayi da za mu tantance abubuwan da ke da muhimmanci a rayuwa. Me ke da muhimmanci? Menene ya kai a damu da shi? Menene ya kai darajar a aikata shi? Ta yaya za mu ci amfanin lokaci da kuzarin da muke da shi? Na yi farin ciki da jin wannan tambayar. A kowace rana abubuwa na yi muku ihu. Wancan abu yana buƙatar gyara, wancan ya bar aiki, wancan yana bari na tsaya a nan. Idan ka yi amfani da rayuwarka a baki ɗaya domin sa komai ya kasance a yadda kake so, ba za ka taɓa samun hutu ba. A'a, kana buƙatar matankaɗi domin mai da hankali kan abin da ke da muhimmanci kuma ka tace shirme. A rayuwa, na gano gaskiya guda uku da suka taimake ni. Wannan gaskiya guda uku na duniya suna ba ni damar yin takatsantsan, yayin da suke ba ni damar natsuwa kuma kada na yi ƙoƙarin sarrafa abubuwa da yawa wanda ba su buƙatar hakan. Ba sai mun jira ba. Ga gaskiya guda uku mafi muhimmanci a rayuwa. Gaskiya lamba ɗaya. Lafiyarka, jarinka, da zaran jikinka ya gama aiki, ka mutu, ko da ka yarda da ruhinka, jikinka ba zai sake kasancewa a wurin yadda yake a lokacin da kake a cikin ƙoshin lafiya ba. Jikinka shine duk abin da kake da shi. Wannan rayuwa tana da duk abin da kake da. Abin damuwa ne, amma gaskiya ce. Jikinka shine kawai kake da. Hakan yana nufin ka kula da lafiyarka. Kar ka bari rashin lafiya ta sanar da kai muhimmancin lafiya. Nuna mata ka san muhimmancinta. Ka gwada rashin shan sukari da yawa. Ka bar shaye-shaye. Kuma sai ka motsa jikinka. Gaskiya lamba biyu, lokaci zai kore. Da zaran wannan mintin ta wuce, ba za a sake samun ta ba. Da zaran kun gama wasa, za ku iya maimaitawa ko sau nawa kuke so. Amma ba da sha'awa kamar a karon farko da kuka fara ta ba. Kowane lokaci ne. A yau lokaci ne domin yin aiki tukuru don samun rayuwar da kake bukata. Ku bar damuwa da abin da ya wuce. Ku mai da hankalinku kan abubuwa masu muhimmanci a rayuwarku. Ku yi aikin burinku. Ku gamu da mutanen da kuke son ku haɗu da su ko ma wanda kuke son rayuwa da su. Adam yana da ƙa'idadden lokacin da ya a doron duniyar nan. Kai ma haka ne a gare ka. Gaskiya lamba uku, duk mutanen da kuka haɗu da su za su bar ku. Da zaran sun tafi. Rayuwa ba wasan kwaikwayo ba ce, babu maimaici. Dukanmu muna ƙaurace wa juna sannu. Kula da danginku, abokai da al'ummarku. Ka so matarka da 'ya'yanka, ka baiwa mutane girmamawa da wata ran kake fatan samu. Duk mutanen da kuka haɗu da su za su bar ku. Yi ƙoƙarin ganin sun barka a cikin kyawawan halaye fiye da yadda suka san ka. Ka ziyarci mahaifinka ba zato ba tsammani, ko da kana cikin mummunan yanayi. Lafiya, lokaci, mutane su ne abu uku a duniyar nan wanda ba za su sake dawowa ba da zaran sun tafi. Lafiya, lokaci, mutane su ne abu mafi daraja a duniyar nan. Yadda kuke mu'amala da su yana nuna yadda rayuwarku za ta wakana. Duk sauran ƙyalƙyali ne, kullum kuna iya samun kuɗi masu yawa. Ko yaushe kuna iya samun mafi kyawun mutane don maye gurbin mutanen da kuka rasa. Su ne ke da muhimmanci, amma ba za ku sake samun wa'ancan ba. Lokaci, lafiya, jama'a, kada ku yi ƙarya akan wannan abubuwa masu daraja. Kada ku yi wasa da bacci. Ka yi mu'amala da sauran mutane kamar sun kasance kyauta daga Ubangiji, domin haka ne ɗaya daga cikinku yana iya mutuwa, kuma akwai yiwuwar ɗayanku ba zai kasance a raye ba fiye da yadda kuke zato. Rayuwa tana da tabbatin ɗaukar numfashi sau ɗaya, a lokacin za ka san ta ƙare. Jikinku zai yi rauni, lokaci zai kure, duk waɗanda kuka haɗu da su za su bar ku. Wannan ba yana nufin komai bai da muhimmanci ba, wannan yana nufin kada ku yi wasa da lafiyarku, lokacinku da mu'amalarku da mutane. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, na gode da like, ku yi share, musamman kar ku manta ku subscribe in tashar. Sai mun haɗu zuwa bidiyon mu.